To fa, kamfanonin sadarwa na MTN, Airtel, Glo, Etisalat sun fitar da sanarwarsu na son ƙara farashin caji da za su yi wa 'yan Najeriya a kan kira, tura saƙon message, siyan data da ma dai sauransu. Shin a ɓarayin nata na gwamnatin tarayya wani shiri take yi don yunƙurin ganin wannan abu bai shafi 'yan Najeriya ba? Saboda waɗannan kamfanoni sun nuna cewa za su ƙara charges ɗin nan ne by 100%. To bara mu ga me ministan digital economy wato Boson Tijjani yake da shi, saƙon da yake da shi ma 'yan Najeriya. In ji ministan digital economy, nan ba da jimawa ba hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC za ta amince da wannan ƙudurin da kamfanonin sadarwa ke buƙata. Ya ce kun ga satukan da suka wuce akwai cece-kuce daga wasu kamfanoni a kan suna buƙatar su yi ƙari da kashi 100, amma ba zai kai kashi 100 ba. Hukumar sadarwa ta ƙasa za ta zo da kyakkyawan tsari nan ba da jimawa ba akan yadda abin zai kasance. Muna son rage kuɗin a matsayinmu na gwamnati don kiyaye al'ummanmu da kuma tabbatar da waɗannan kamfanonin sun ci gaba da zuba hannun jari mai tsoka a Najeriya. Shi ko a nasa ɓangaren, Executive Vice Chairman na NCC ya ce ya san cewa 'yan Najeriya sun ƙosa a kan su ji wani farashi za a ƙara, wani percentage za a ƙara, amma kar su damu, za su ji daga gare su daga nan zuwa sati 1 ko kuma 2. Shi kam a nasa ɓangaren mamallakin Airtel da ya samu wakiltan Mr. Femi Adeniran wato mai magana da yawun bakin Airtel gaba ɗaya, ya ce duba da yanayin tattalin arziki na yau da kullum da hawa-hawan kayayyaki da suke taimakawa wajen aiwatar da ayyukan providing service, shi ya jawo wannan ƙarin kuɗi da ake son a yi wa 'yan Najeriya. To in har ana maganan wasu abubuwa ne suke kawo hawa-hawan farashi, mun san yana da nasaba da cire tallafin mai da aka yi wa ƙasar nan. Cire tallafin mai da aka yi wa 'yan Najeriya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo tashi na kayayyaki da kuma tsadan abubuwa. Na biyu daga ciki shi ne tsadar wutar lantarki da rarraba wutar lantarkin Najeriya zuwa band A, band B, band C da ma dai sauransu. Ta yadda yanzu wutar lantarki a Najeriya ya zama iya kuɗinka iya shagalinka. Sannan ba ma wannan ba, bugu da ƙari daman tun can farko babu isasshen wutar lantarki a ƙasan wanda zai sa a ce ayyuka suna wakana yanda ya kamata. To an zo an haɗa da rashin wuta, a zo a haɗa da hawa-hawan farashin man fetur, ka ga ai bala'in ya yi yawa. Na uku ko shi ne tashin goron zabi da farashin dala yake yi. Dala na ta ƙara sama, tana ta ƙara sama, ko dala ta sauko sai dai ga ta sauko tsakanin 1,400, 1,300, 1,500, 1,600 ko ba haka ba. So ya riga ya nuna cewa mu ƙasar nan muna fama da ƙarancin dala, ga shi 60 to 70% na abin da muke consuming daga waje ake shigo da shi. Ba ma iya producing. Mu ba ƙasa ba ce da take iya haifarwa kuma ta aika waje da yawa. Mafi akasarin abin da muke ci ko kuma abin da muke amfani da su a rayuwarmu ta yau da kullum na Najeriya daga waje ake shigo da su. Saboda haka rashin tsayayyen farashin dala mai kyau guda ɗaya shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara dagula lissafin 'yan Najeriya da kuma sa abubuwa su ƙara tsada da kuma farashin su ya hau sama. To mu dai a nan sai dai mu ce Allah shi kyauta. Ya kamata dai gwamnati duk abin da za ta yi ta dinga duba interest ɗin 'yan Najeriya da kuma halin da za su shiga. Ba su fita daga wannan ba sai a ƙara musu da wannan, ba su gama fita daga wannan ba sai a ƙara musu da kuma wannan. Allah shi gyara Najeriya.